Skill on the mix. Keman ya ce mun kwanto kura mun zama zaki duk mun balle har yana faɗin wai za mu mutu kullu nafsin za'iqatul maut. Allah Allah ka san su ka gan su, Allah Allah ka san su ka gan su, Allah Allah ka gan su ka san su. Wai daga cewa in yau aski aka karɓi kuɗaɗe 100,000 kaji ƴaƴan matsiyata. Kwaci kuɗi na ya rabbani ka azo mai ciwo na kanjamau. Ya Allah amin amin, ruwa sai an tattauna mai ka haɗa shi da mummunan yanayi. Amin amin. Allah kwato min haƙƙena, ya Allah ka kwaton haƙƙena. Su ne suka ɓata min suna, su ne suka ɓata min suna. Suka ce na ce zan kashe mutum, suka ce na ce zan kashe mutum. Dan dai wai su karɓi kuɗaɗe na, dan dai wai su karɓi kuɗaɗe na. Ya Allah kare mu da haɗarori, sannan ka haɗa mu da nasarori. Duk makiya in musu gorori, in tara mutunci da nerori, in ci gaba da aurar da gorori, sai kuma in killace terori. Dan na hango wasu garori masu son kwashe mini kadarori. Wa iyazu billahi la'i lafi kureshin ya ce mini za ya ga bayana, zai kai ƙarshen sunana. To in har za ka ga bayana, kai banza shi ka masallaci, kan ne kaɗai za ka ga bayana. Allah kwato mini haƙƙena, ya Allah ka kwaton haƙƙena. Su ne suka ɓata min suna, suka ce na ce zan kashe mutum, suka ce na ce zan kashe mutum. Dan dai wai su karɓi kuɗaɗe na, ya sa an sa mini sarkoki, bai san na fi shi a takoki. Masu yi mini winin yakoki, kai na gode masu wakoki. Kun dafa na zama garnagaki, na tara kalamai a tankoki, na sa estara a jarkoki. Sai bina ake yi da harkoki, ina san da kuɗi na a bankoki. Ƙarya in bina ka dokoki, kai a zalumin yare da jikoki, kai a zalumin yare da jikoki. Allah kwato min haƙƙena, ya Allah ka kwaton haƙƙena. Su ne suka ɓata min suna, su ne suka ɓata min suna. Suka ce na ce zan kashe mutum, suka ce na ce zan kashe mutum. Dan dai wai su karɓi kuɗaɗe na, dan dai wai su karɓi kuɗaɗe na. Keman na zama rarara, ka taɓa ni in yo maka barara. Sirrin ka zan yi wasu rarara, yau kan ka janyi na lurora. Kai da kai nake ɗanɗan ɓera, ga keman na zo mu yo hira. Kai ka taɓo ka za ka yo ƙara, yau ga zaki makashin kura. Ka koma ƙauye kana cara, kai da 'yan tumakin ka kuna ta dara, kuna shari'a ba ɗa'a. Wallahi kun yi rashin sa'a, ba hadisi ba Qur'ani, ba wannan ilimi na zamani, ba wannan ilimi na zamani. Taɓewa gaskiya kan an taɓe, gaskiya an taɓe, gaskiya an taɓe. Su o'o da o'o an taɓe. Zo ka yo aski ga dadana, ka taɓo ta zaka ga aiki na, nan ne zaka ga aika na. Dan yanzu na canzo suna, ba ke boye ne ba keman ne. Kasa an yi muna cin zarafi, wai kai mai kurin mai karfi. Kar ka taɓo wuta akwai zafi, askar kaciya akwai kaifi, rijiya kun santa akwai zurfi. Keman mai kyafko guy.